Jama'a assalamu alaikum, ku kasance da MZHR Farin Wata TV domin kallon shirye-shiryen mu ƙayatattu, ilmantarwa, tunatarwa, faɗakarwa. Sai ku shiga YouTube kai tsaye, ku yi subscribing, ku taɓa ƙararra yadda da mun ɗora sabo za ku ji shi a shigo wayarku. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkanmu da sake haduwa a wannan tasha tamu mai albarka, tashan MZHR Farin Wata TV. Kamar yadda muka saba, yau kuma cikin taimakon Allah muna son mu kalli janibin da ya shafi aure da kuma zamantakewa na aure, da irin farin cikin da yake cikin aure da kuma ƙalubalen da yake cikin aure, musamman ga matasa na wannan zamanin da kuma magidanta. Aure dai kamar yadda muka sani ibada ne. Ubangiji yana ce mana fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba. Allah na ce ku aure duk abin da ya muku daɗi na aure, ko mata ko biyu ko uku ko hurhudu. Sai Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'adilu fa wahida aw ma malakat aymanukum. Idan ba za ku iya adalci ba in ka auri biyu ko uku ko hudu, to sai ka auri ɗaya. Ɗayan ma ya ce in ba za ka iya zama da ita ba, in kana da baiwa ta ishe ka. To sai dai yanzu babu baiwa a duniyance. Yau an daina bauta, amma a shari'an Allah ba a soke wannan bauta ba. Wannan harkan bauta turawa ne suka mana wayo, sai da suka bautar da ƙasashenmu gaba ɗaya, sai kuma suka ce an rufe bauta. Yanzu haka a Senegal akwai wata kofa da ake ce mata door of no return, kofan da in ka shiga ba za ka yi kwana ba, sai dai turai kawai. Da haka duk irin black America da kake gani, asalinsu bauta ne kai su can. An bautar da 'yan Afirka matukar bauta. Yanzu kamar Nigeria da sunanta gold slave ko slave coast, dama guda uku ne, da slave coast, da gold coast, da ivory coast. Idan aka ce slave coast shine gaban cinikin bayi. Wannan gabar ta Lagos da kake gani da gaba ce ta cinikin bayi. Ita kuma ta Ghana gaba ce ta cinikin gold. Ita kuma ta ivory coast shine gaban da ake cinikin hauren giwa. To sai da suka gama bautar da mu, sai kuma suka cewa an rufe bauta. Sai kuma aka sake dawo wa matasa ta hanyar wayo, shine sai a zo a tirenantar da yaro sai ya iya bol, sai a ce za a saye shi zai je ture zai taka leda. Kuma adadin shekaru, idan ka kai shekara kaza sai a ce ka tsufa. Wannan duk salo ne na bauta. Duk da wannan abu ya ɗauki hankalin matasa kwarai da gaske. Sai a ce kai a sati fa yana ɗaukan fam miliyan kaza. Wannan fam miliyan kaza ɗin, ina shaida maka da za ka tambayi ainihin mazauna Ingila za ka sha mamaki. Harajin da za ka biya, kuma za ka biya tim ɗin da kake buga musu, sannan wanda ya dillancin ka ya kai ka shi ma sai ka biya shi, sannan ƙasar ka ma sai ka biya ta harajin fita da kai da sunanta. In ba Allah ne mu mutum albarka nasibi ba, wallahi talla haka zai gama takale don kuma ya dawo talaka. Kowa shaida ne. Yanzu irin su Okocha, yanzu kana jin ɗuriyarsu, ba mutuwa su suka yi ba. Peter Rufai ka kalli gwaninta da ya ma ƙasan nan, amma sai da ya zamo ana neman taimako. So don haka bauta har yanzu ana yi. Allah ya raba mu da bauta mu wanda ba Allah ba. A takaice dai abin da nake so in nuna, Allah ya ce in za ka yi aure, ka auri abin da ya burge ka, yi maka daɗi, ko biyu ko uku ko hudu. In ba za ka iya adalci ba ya ce ka auri ɗaya. Idan kuma ɗayan ma kana ga ba za ka iya ba ya ce in kana da baiwa ta ishe ka. Shi kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharar shababi, yana kiran iya matasa kawai. Ya ce ya ma'asharar shabab, man istada aminkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ce ya ku taron matasa, duk wanda zai iya aure kuma ya ba aure haƙƙinsa to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya ce yin aure ya fi rufe ido kuma ya fi kare gaba. Don haka aure ibada ne, kuma aure yanayi ne wanda in Allah ya taimaki mutum zai ji daɗinsa, in kuma aka samu akasi to sai dai haƙuri. Wanda yau mu a ƙasar nan tamu Najeriya, musamman ƙasar Hausa, aure ana yi
tunda dukkan mu musulmai ne sai 'yan kaɗan da ba a rasa ba. To amma gaskiyar lamari yanayin aure ya shiga wani wadi sosai, wanda suka yi suna kuka, wanda ba su yi ba kuma suna marmarin shigowa. Kaga abu ya zamo kaman kakin soja, ana ce soja marmari daga nesa, wanda duk bai shigo jiki ba bai san wahalan da aka yi aka ba mutum wannan kakin ba. To haka aure, yaron duk da bai yi ba bai san uwar wutar da wanda suke ciki suke karɓa ba. To muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana gaba ɗaya, kuma an jarrabe mu maza da mata da iyaye wasu iri. A da idan uba Allah ya taimake shi ya fi ƙarfin gidansa, wallahi wata yarinyar ba ta ma san waye mijinta ba, kuma duk wanda aka haɗa ta da shi za ta yarda ta yi na'am. Amma yau sakamakon wayewa sai yarinya ta ce ai ba kai za ka taya ta zama da abokin zaman ba. Duk iya hidiman da ka mata tun tana ciki, rana ɗaya in ta ga masoyi ya fiye mata kai a matsayinka na ubanta. Idan baka yadda ka bata wanda take so ba, za ta tafi kotu a ɗaura mata aure. Wata kuma ko ta gudu Kano ta ce za ta shiga wasan Hausa. Ga su nan da yawa ana gani, akwai wanda ma da aurensu suke gudowa su zo su shiga. Duk da su ma an ce yanzu suna ta tsare-tsare, duk wanda suka gano da wannan yanayin suna ƙoƙari su yi taka tsantsan. Ala ayyi halin dai aure ibada ne, amma yana da irin matsalolinsa gaskiya sosai sosai. Kuma fa tun farko wasu suna gina neman aurensu akan ƙarya. To idan mutum ya gina neman aure akan ƙarya akwai matsala. Su kansu samari maza da matan dukkansu kowanne akwai maƙaryata. Ni na san akwai unguwar da wata yarinya ana zuwa gidansu zance, to su talakawa ne sosai. To amma akwai makwabtansu wanda gidan ya ɗan fi nasu fasali. Duk yanda za a yi, in ta yi alkawari da sauran zai zo, sai ta yi ƙoƙari in ya zo ya same ta a gidan makwabtan. In aka tashi nema ma can za a tura a kira ta. Me take son ta nuna? Cewa nan ne gidansu. Kaga ta rena iyayenta. To duk matar da mutum ya fahimci haka take, kai ma sai ta rena ka wata ran, saboda kawai ita mai ado take nema. Da haka duk wanda ta rena gidan iyayenta, kar ka taɓa tunanin za ka iya burge ta. To haka su ma samarin.